ma'aiki kafin a gargame mun baki ta baraka baiwa ka bani sarki Allah kara maza almajin ke da Qur'ani yaro da ke gaban iyayen da wanda ke gaban malami duniya ta sani ba su bai wa ya fita shi da addini sarki Allah kara maza almajin ke da Qur'ani ko wani dan ba ina ta so hoton almajiri zai kwaso yayi adalci a kai yadda ya so to kara mu fara mutane sarki Allah kara maza almajiri ke da Qur'ani dan majalisa ba ciyaman har ta gwamnoni sun zare mu mu kai musu ba komai dai kuma Qur'ani sarki Allah kara maza almajiri ke da Qur'ani ka ga nan boko cikin aljanna